kuma akwai mutane na tabbata su san maganar hepatitis ɗin da ake ta magana. To shi hepatitis idan mutum ya taɓa yi, sau da yawa mutane za su yi hepatitis ba su ma sani ba, sai an gwada kawai sai a ga cewa mutum yana da hepatitis bai san lokacin da ya yi ciwon ba. To idan aka yi rashin sa'a, hepatitis yana zama ya yi tasiri sai ya dan rika ba hanta din matsala, yana lalata ta hankali tana ciwo, tana warkewa da tabo da sauransu har ta fita daga cikin surarta. To wannan shi ake kiransa cirrhosis da turancin likita. To irin shi ne kuma zai zo ya zama matsala wanda sai an yi ta zuwa asibiti, ciki zai zo ya kumbura, ya tara ruwa, hantan aikin da take ta daina, sai mutum ya fara galabaita da sauransu. So ya kamata kamar yadda na gaya mata ta kokari a ji a samu likita wanda zai natsu ya zauna ya bincika da kyau, ya bata shawara da ra'ayi. In zai iya bata magani ya fara bata magani. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.